tamkar ka dogara abun waninka, duk abinda Allah ya baka ka gode za ya kara maka. Komai da lokaci in rabanka ne bai wuce ka sai ka samu. Abin duniyar ciki za mu bar shi duk komin samu. Saba'una au tamanuna wataran dole ne mu bar shan damu. Tafiyar da zami tana da tsawo, to Allah kare mu shan duka. Guziri miyo karmi iski lokacin ba harka. Ba a zuwa a dawo irin da ka shuka shine ka kan dauka. Yarke sana'ar ka komai kankantacce karkayo wasarwa. Domin sana'a mutunci ce rayuwar ka za ta yo gyarawa. In ba sana'a kuda aure a gare ka ba a yin bayarwa. Ni ma sana'a ta aski ne wallahi kuma ba na fashi. Wani shi sana'ar sayan kan farce ne kullum da shi zai tashi. Wani shi sana'ar sa ɗinkin takalmi akan hakan ne aka san shi. Wani shi sana'ar sa wanki da guga ne a ina da shi aka san shi. Wani shi sana'ar sa faskare ne ko ina zai bisa shi sashi. Sana'u akwai su tari da yawa don Allah kowa ya rike tashi. Kalimar Bahaushe in baki da gashin wance karki kisan wancan. Rayuwa mai siffar matakin sani ce ni zan so ku gane zancen. Kalubale dole za ka yi fuskanta bifo ka yi matakin wancan. A guri idan ka yau za ka yi nasara wataran a ce ma yallawai. Ko ina ka zaga ka ga al'umma su dinga ce ma jarmai. Amma bakar ka yi wasar sallolin biyar da kake yin maimai. Sannan ka dage ka rike mutuncin kanka haka zai jama girma. Neman biyan bukata kar kai shirka ka roki Allah zai yi ma. Taimakon iyayenka ya zama dole akan ka in ka ƙi kai nadama. Sannan ka dage da neman ilimin yadda za ka bauta wa Allah. Karke ka kamsan ma'aiki annabi shugaban dukkanin mai sallah. Sa'ahal gidansa har da sabbai wajibi ne a gun mafarilla. Dakata nan mai waka Musa ɗan Hussein kunjini sunana.